Amina. Ni ga gara ne ni. Salamu alaikum. Gara ne ni. Salamu alaikum. Alaikum salam. Salamu alaikum. Gani nan. Na'am. Gani nan. Yau kina nan ne? Lafiya kuwa? Ina fa lafiya. Kina ji na? Bari in gaya miki gaskiya. Yawwa. Dan har abada kwatance baya yi wa mage ragama. Sai an hada ta ga idanta ga na badukku ga na wanzami ga na magini. Yawwa. Kuma ranar wanka har abada ba a ɓoyen cibiya. Yawwa. Saboda haka wallahi duk abin da kika ga ya samu gafiya ba wani abu bane ya jawo mata, jelatta ce da ta bari a waje. Salim ya kawo kuma wannan maganan a cikin wannan abu. Kin ga fa ba jan wai wani launi zan tai ba in tai miki ta awizi ba shine ya kani ba. Na zo ne lalle ilalla a nuna mun babana. Yawwa. Ina babana yake? Kowane iri ne a nuna mun shi. Salim. Na'am. Waye ya gaya maka wannan magana kuma? To wancan duniya yana buya ne? A'a. Bari fan gaya miki wallahi sai na siyar muku da zaune, na siya muku tsaye in ba ai wasa ba. Saboda haka ba zai yiwu ba kullum ina magana a nunan babana sai a ce yau yana Abasawa, sai a ce min yau yana Lagos, sai a ce min wai yana Gashuwa, yana ina ne yana Marimbit. Kowane ɗa da mahaifinsa yake ado. Yawwa, babana ƙala iri ne annan. Bari in ɗauko mayafi na sai mu je gurin ta. A ɗauko. A ɗauko ina nan. Ina nan. Duk mutumin da bai ga girman Allah wallahi tallahi mutane har yau sun kasa fahimtar Allah. Wallahi sai an nuna babana. Dole ne ma. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu Salami kake gaya wa ga girman Allah ba. To kuma mu je. Kuma dutu kuma ni kuma ba. Mu je saki a gaba. Ni za a rena hankali a daukan ban san abin da nake ba. Mu je. Wallahi mu je. Wallahi tallahi. Wanda ka je ka kira wani. Sai ki zo ki kira ta ke mata magana. Salamu alaikum. Sai da ka dauko min uwata? Ka taho min da ita? Zuwa kai ka dauko ta? Tabbatacce. Sai da ka taso min gyatuma a gaba? Saboda ke sai kika haife ta. Ba mamaki idan kika gaya mata in dai ana ganin girman na gaba za ta yi bayanin kowaye mahaifina. In dai ana ganin girman. Ba wani tarihi ya bari gamsashe ba. Ba dai so kake ka san waye mahaifinka ba? So kake? To shikenan. Kinga. A'a ba shi. Kinga ba shi. Na zuwa. Zo nan. Ki rabu da ita mana. Zo. Kaga. Ni yanzu ga kaje ka ga. Matafi. Ina ba. Wallahi sai an nuna inda babana yake. Ina ba. Ko in yi terere. Inda yake. Ba mutunci na sani ba. Yau ba. Ya ce na sani ubansa ba. Ni kaje ka kira ni kaka kuma kake bara wannan magana. Kwarai kuwa. Ke tsira kikai? Na ce tsira ki kai? Duk ba da ke aka haɗa aka yi ƙulle-ƙullen ba? Kin ga Hajjaju, kake ɓata ranki. Duk abin da aka yi wa Shamuwa watan bakwai ne ya janyo mata. Na kuma gode, kuma ga uwata na raye, maƙota na nan, daidai da bishiyar da aka taru aka ɗaura aure na da mahaifinka tana nan bata kushe ba. Bata faɗi ba. Jaura bata bi ta kanta ba, tsawa bata faɗa mata ba. Auren sunna muka yi. Sai dai tarihin daga nan ya tsaya, tarihin mahaifinka ba kyau. Gaya mishi in kana da hankali ka tsaya iya nan kawai. Gaskiya wallahi ba za a zauna lafiya ba in dai ba a nuna mahaifina ba. Wallahi na riga na zama dan tawaye daga yau. Watanni yanzu da kaje ka dauko ni kenan ba ni da amfani. Ke ba ka ce? Na gaya miki. Uwatawa? To ai ba uwata ba ce ba, babarki ce ko? Shi ya sanya ake son haihuwar da. Ɗayyabi. To ni ba ɗayyabi bane ni, kuma ba salihi bane ni. Kuma ni mutafannani ne? Kinga. Je kike ki nuna mishi gidansu kawai. Na? Da farko dai aure na idan shi na sunna. Kware kuwa. Amma kaddara. Ita ta biyo sawo. Amma fasarar kaddara. In muka je da kai ka je kasata gidan ka zai gani. Muje. Yau aje. Muje. Majafi. To muje. Mu so nan gaba. Muje. So nan gaba sai a hana ni. To ai sai dai ki mai magana. Ba za mu tafi titi ne mana surutu to mutane. Ba za mu je titi. Ka ja ba yana nuna ni yana gayan magana ba. Ka ja bakin ka kai shi. Ba sai a sa mun zare da allura ba ɗinkin bakin? Dan Allah dan Allah. Duk wanda ya rena tsayuwar wata sai ya haure gyara shi. La ilaha illallah. Saboda Allah.